الخالق الرازق كل شيء kadidja ta zo muna ta barka kai kuma ka mai sussuka tun da kai min ni ma yau zan maka a biki na kai bi bai duka marhaba da zuwan kadidja ana ta barka sai mai martaba baban kadidja sai mun zo ta yaku murna yariye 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 ku zo ku taka yariye ku zo ku taka Balkisa uwar kadidja tana kuka ba kukan bakin ciki ba ta kai kuka Nana kadidja za ta sawa albarka ta ga lafiya jiran maza Sa'idu ankon Balkisa ga mai martaba Sa'idu na Balkisa ka zama abbakun kadidja muna barka hannu ɗaya hakika bai ɗaukar jinka Balkisa ga Sa'idu kune a yau ake yi wa barka Balkisa ga Sa'idu Balkisa ga Sa'idu Baba Sa'idu rabbana ya wadata ka Nana kadidja ta fito matsayin yarka Ayye yariye ayye yariye ayye yariye maza mata barka Yau sunan gidanmu dole mu yi waka nan zani dakatar baiti na sama barka yannai kanne da iyayenmu duk ku barka jama'a maza da mata dukkan muna da barka kan dora gaisuwar da ya zuwa ubanmu Allah ya gafara gun abu uban Sa'idu Allah ya gafara gun abu uban Sa'idu abu uban Sa'idu Balkisa ga Sa'idu to zani waiwayo na yi barka ga haihuwan nan farko na sa hurairan mu uwa gurin Sa'idu sannan na an tayo go hasana na kara barka to zani tsallako gunyan ne gurin Sa'idu farko na sa Nafisa har ma su wai bata su kanne akwai Basiru da Muttar har Alasa to zani ga da yannan balki ga wanga baiti Idi Aziza har jariri muna ta barka to zani sanya kannan balki ga wanga waka baban gida da Umar Faruk zani sanya karshe na baitukan waka ta gurin Sa'idu Balkisa ga Sa'idu Balkisa ga Sa'idu